Jabir, dan Allah, ta ina ne gidan? Me faru? Zan je tashi murna ne kawai. Ya mana? Nabi. Ba ya koma kujerar shi ba? Ka ciya man. Kai na to ai mu din je mu Saboda Allah. Kai, na ran da Allah ba komai sai burge ni ba. Kaga na dandake, na yi duke, na yi daɗe, na biyo a ƙasa. Tun daga cikin dokar gamme. Na shigo gurin nan. Saboda tabbatar da cewa na zo na tashi murna. Kuma na mai congratulation akan wannan kujera da ya koma. Saboda mutumin kirki ne, mutum ne ingantacce, mai kaunar talaka. Na rantse da Allah tunda za ka gane cewa yana son talaka. Kai ba ma talaka ɗaya ba, dukkanin kowa da kowa na shi ne. Ka duba gani fa yadda ba, motoci, yadda ba, sojoji, mota, sa'annan kuma yan kabis, na hai, ya ba su mashina. Ka duba yadda tallafa wa mata da samari ta gurin ci gaban su. Na rantse da Allah da za mu samu ire-iren Jabir a Najeriya kamar su 10. In talaka ya warke, ma kwatanta min da Allah. gaskiya ne kuma ya kamata ka zo mu waje shi wannan bai ma san komai akan shi ba. Malam ina ruwanka? Ai ba. Allah wannan waka ka sa na zamto zakara inna